Soyayya idan sani kamar dai zai fi kyautuwa. Aurentin da 'yan uwa muke kamar. Hello baby na. Awon lafiya? Ya kake? Baby ina buƙatar ganin ka ba yau din nan. Ina son gani na kuma. Gashi kuma yanzu aiki yake son ba. Allah sanya rayuwa ta. Dama gani nan zan yanzu to gashi nan na zo gurin aiki zan tafi kika sa na zo saboda dalilin kiranki yanzu to gashi na zo me zaki fara mu? To albishirinka. Me yake faruwa? Ka goro mana. Me yake faruwa? Ni sai ka ce. Goro. Dama jiya ne mafarki ne ka yi fitsarin kwance mamanka ta yi maka duka. Saboda nan kika kira ni ma na da wata muhimmiyar magana ce. Mana ma soyayya ba ce. Magana soyayya ce. Gaskiya kan ki sake wannan yayanci wannan ai hauka